bayan sai ne sati uku ina biyar kwangila. Ai komai na hannun Allah ai ko ni babban banta fa ba na ban mata tsakanin su gaskiya amma dai in mutum yayi abin da ya kamata a yabe shi sai a yabe shi. Sadiq fa bai da cikin ofishin nan fa kwanan ne yazo ni kawai gani nake ma zan bashi ofishin kawai. Me haka guba ba kike ce in aka zuba guba a ciki ya ci kaga ba za a yi zargi daga gare ni ba. Wai a haka wai ki isa ki shiga dakin Sadiq don Allah Hajiya a yanzu kike magana to in gaya miki ba in ba ce ba ban bar kowa ta shiga dakin Sadiq din nan. Rabona waye abin ofis sai nan ina zaki wai a haka wai ki isa ki shiga dakin Sadiq don Allah ka san mu da haka ba dan zamani bane ina ka nuna mini hanya ne da zan shiga aiki ta baya ba sai wani ya sani ba ya hakuri man yaya dan Allah ka nuna min hanya zuwa ɗakin Sadiq na gane Hajiya a yanzu kike magana to in gaya miki ba in ba ce ba ban bar kowa ta shiga dakin Sadiq din nan ko da miliyan 1 aka hada ni da shi haba balle a ce ke din ke ne lamba 1 to amma dai za a dan karo min wani abu da an jima sai da kin karba da safen nan kika sa sai a dan samu a siyare ta cika yawa to kin gane ko za ki biyo ni zan dan duba ka dan in clear course ki san yaran military clear course kin gane sai in miki hannu to ki zo ki come you understand it's urgent hankali Rabona gaskiya ni ba zan yarda da irin wannan banzan halin a cikin gidana ba sai dai bar min gidana yaro ya dawo cikin maye kullum kowane lokaci An ya jike ne. Ina jin kai yau ka fara ganin shi a haka ko? Ai na gaya muku yaron nan ba mai shiriwa bane. In ban da shashincin shi da yake a cikin gari ba abin da Sadiq yake yi. Ko sai na ga kamar cewa kwanan nan da ya fara tafiya ofis kamar ya fara nutsuwa. Ka ga dai ga alamar nutsuwa. In ina magana ka dinga cewa kaman ba na son goyon bayansa ne ko kana ce in masa addu'a ba na son masa addu'a ni kadai da nake cikin gidan ni na san abin da ke faruwa. Baka yarda da abin da ka gani ba ke. Wannan yana dore min ka. Kamar yadda ka ce tun da ka ce za ka bi shi da addu'a sai ka taimaka mishi da addu'a watakila ya natsu. Amma fa batun ka bashi dukiya ko kuma ka bashi gurbi a kamfani ya aiki. Ka dai gani za ka ƙara mai ƙarfin gwiwa ne idan ya isa ganin ka. Safiya, aiki kalma mai kyau yanzu magana addu'a ne kawai zanna. Allah ya gyara shi. Amin. Ni mai shiryuwa ne ba? Ni ba na ƙi bane. Ba na ƙi bane. Amma don Allah ke ma ki ringa taimaka mu da addu'a. Da kalma mai kyau. Fushi yake bani, ke ma kuma kina ƙara mun fushi. Irin kalmar nan sai ku saka. Ina amfanin sa. Dan mu ne fa. Naji.
ko in kika shiga zuciya na yanzu kin san yadda bakin zuciya nake ji irin zafin da nake ji a zuciya na ai sai ki mun kama mai kyau ko Safiya Allah shirye mu duka an ki ci mun ba Ani yawa ga masu shiruwan ba Safiya na'am gaskiya fi sabilillahi na fara gajiya da irin wannan al'amarin saboda Allah yaushe za a ce ni nake wahala a kamfani ina neman kuɗi amma Sadiq ana kallo yana almubazzaranci da kuɗin kamfani ni gaskiya na fara gajiya Sada ka kwantar da hankalinka na san matakin da zan ɗauka zan ɗauki tsatsauran mataki akan wannan ka san dai ni nake girki ne gidan nan duk safe ko ran da kika tashi da safe ba da Allah rufa min baki ban san maganan banza ka san abin da za a yi gobe Allah ya kai mu zan sa ku girki kwanon abincin Sadiq sun zuba guba a ciki kaga ba za me haka guba fa kika ci in aka zuba guba a ciki ya ce kaga ba za a yi zargi daga gare ni ba gaskiya ba so nake a kashe shi inda ɗan uwana ne ni dai bukata ta kawai ya fita harkar kamfani gaba ɗaya dala min shiru kai kana gani in ba an kashe shi ba za ka samu gurbin ka ne kana ji kana gani za a yi baka Sadiq ɗin guda nawa yake in ba mutuwa yayi ba wallahi mutuwan ka zai dawo idan alhaji ba kai ana kokari a ce ba kan kama kuma kana da Allah in za ka ma kwantar da hankalinka muka yi abin nan ba wanda zai sani ko ba wanda zai zarge mu to shi kenan ba za a kashe shi ba me haka jinin jikinka ne ƙarshen ɗan uwa kenan jinin jikinka ne dala yi min shiru kai za ka kashe shi ko kai na ce ka kashe shi dala yi min shiru kai na ce ka kashe shi ina ruwanka jinin jiki ne ƙarshen ɗan uwa ke ko kuma hantarka ne ko in ce zuciya inda na riga na gama magana na yadda za a yi kenan kuma ka kwantar da hankalinka saura ka je ka dinga nuna abubuwan nan da ake haƙa fara zarginka ba ruwana ni sai nuna ban san zance ba kai garba me kake so ka yi me kake so ka yi yanzu tambaya na kake ina tambayan ka kuma kana tambaya na ina dan gyare kan likitin din wallahi kin san jiya kun ci maiko da yawa duk kwanuka wallahi maiko shine nake dan ce ka kasa gyara kicin kan likitin dan Allah kuma a hakan kake so ka dafa mana abinci wallahi ajiya kyanke su ma duk sun musa addabe wallahi kicin din duk kyanke su ne kai ban irin bagida da kazani ne
hajiya ai sai haƙuri abubuwan da yawa kun faye cin maiko ne. Dala ka bani guri zan yi girkin. Eh? Zan dafa abincin da kaina in ya so na gama girkin sai ka zo ka raba. Hajiya ai girki kuma ga kyanke su ai dai gyara dai hajiya. Ba za ka fita sai na fidda kai? Hajiya gishirin na can. Wawa kawai. Ba haka na yi ba. Ba zan samu cimma burin abin da nake so ba. Da zan zuba magani a cikin girkin da Sadiq bai ci ba. Gara ɗan iska ya mutu ya tafi can ya bakwanci lahira. Ko ni ya dawo hannun sa da shi kaɗai. Na gani in na gama girkin in saka wannan maganin a cikin ajiye shi a nan. In so in na gama girki sai in zuba ma. Kai amma wannan daƙiƙi ne. Ni na zuba mun kayan miyan ma ne. Kai Allah ya sauke min Garba. Garba! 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 Kawo mu ruwa. Ranka ya daɗe ya shi. To na gode. Ranka ya daɗe da ragowar whisky? Je ka duba ci, amma ka kashe ni. Tutu. Ranka ya daɗe kamar ka san abincin yau hajiya ta dafa. Haba. A rado hajiya ta dafa. To. Ranka ya daɗe da wanda za a kai mawa a ciki? Idan iska tasha suri sa suri kake da kowa ya jika kake da kowa ya jika babu kowa ya haka tsaron afana au kai jika wallahi ya kama da wani kawuna a radi suna kama kai ji gaci sai zuwa ya fule
Ji. Sadiq. Sadiq. Me haka? Sadiq. Sadiq. What's wrong with you? Me faru? Sadiq, lafiya? Lafiya, Sadiq. Bari. Ko ruwan ba ba shi ne. Sadiq. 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 Me haka? Sadiq. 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 Every fool. Me haka? Sadiq. Da mu zaka wasan nan? Har yanzu ana April Fool ne? Haba Sadiq. Kai wannan ba irin ba wasa bane wannan. Sadiq ba mu da ba. To shi ne mu ma zaka faɗi karfu. Ya hakuri abba. Abba. I'm not serious. Gaskiya. Allah ka ba mu huda ka. Ni haka. Zo, zauna. Ina da magana ne. Safiya, kin ga waɗannan yaran? Na baki su ne ba akan amana. Alhaji, amanan da ka bani na ɗauka kuma na riƙe. Amma kaga sha'anin Sadiq, gaskiya Sadiq na da wuyan sha'ani. Sadiq ya raina ni fiye da inda kake zato, ya maida ni kakarsa. Duk wani lokaci ma ji yake kaman duka na zai yi in ina mishi magana. Shi yasa duk abin da yake ido nake sa mishi, ban mishi magana. Don Allah, hakuri zaki da Sadiq. Na san zai canza halinsa. Ki fatina magana da na miki kwanakin baya. Rabona, Rabona. Safiya, kin ga wayannan yaron da uminsu tare muka ci shan wahala har Allah ya mana alheri. Don haka, don Allah ina so ki rike su hannu biyu kamar yayanki. Alhaji in dai wannan ne, karka damu. Insha Allah na maka alƙawarin zan rike su bisa amana tamkar ni na haife su. Ko na ji daɗi Safiya. Allah miki albarka. Amin Alhaji. Ba komai. Kuma insha Allah zan haɗa kanmu gabaki ɗaya in rike su bisa amana, nuna musu so da ƙauna. Na gode. Allah miki albarka. Amin Alhaji. Kin san ni ba zama nake ba, saboda haka ke ne kamata zaki ku lura da kyau da kyau. Haka ne Alhaji. Amma fa Alhaji, mota na baka canza min ba har yanzu. Wallahi tsohon mota, kai ma ka san tsohon mota da nake ta gugurawa har yanzu. Kuma ka min alƙawari. Yanzu mota ne matsalar ke? Ai wannan ba matsala bane ko da. Idan Allah za a canza miki mota. Amma na ji daɗin wannan magana sosai. Sai dai fa kuma abu ɗaya. Kuma? Ni kuma yanzu. Sadiq. Ka ja ma Sadiq kunne. Don ka san halin Sadiq. Ina so ka ja masa kunne. Ba damuwa, in dai Sadiq ne, zan ja mishi kunne. Kina jina ko? Ki kwantar da zuciyarki. Yawwa. Ka dai san halin shi, kuma ka san yadda yake. Sai sa ne maka magana ka ja mishi kunne.
ba damuwa. Amma na ji daɗin maganar motar nan Allah. Ba damuwa. Na gode. Kai ƙara arziki. Rabona, Rabona. Mun gane kina ɗauke fuska ba. Ya kake son Alhaji? Alhaji sanin kanka ne cewa yaran nan ba su kunya, ba su da mutunci. To ke maganan kuɗi lashin wani ke kowane lokaci? Haba. Saboda Allah, na bakarin nan. Hafi. Ban gane ka fara tambaya ba, ina zaune da kai wata za ta zo ta ce maka baby sannan ina saurara. Irin wannan kayan naku na ƙauyawa da kuke sawa. Wace muku ma ɗinki a ƙauye? Ina da yanki da san da yanki ba ko. Matar da ta gama mana zagin rashin mutunci a cikin ɗakin nan. Kuma ta ce iyayen mu talaka ne ɗinkin jikinmu ma bawa mu tela ya mana don tarar da mana. Mun taɓa kwana yunwa ne gidan nan, eh? Iyayen yaran nan ba hali gare su ba. Ba ka ne ba, Rabona ba na ka ne ba, ɗan uwa ka ji zance. In kayo nasiri sai ka gane nufin zance na. Matan babana ta sani cikin kunciya. Yan uwa ku yi nasiri don ku gane nufin zance na. Cuta ba kyawu, haka ma zalunci ba. Yaudara ba kyawu, haka ma izgilanci ba. Yan uwa ku yi nasiri don ku gane nufin zance na. Dukiya ka tara, ai dakka duniya ne. Kakkai yi mana kisa don kashe wani domin dukiya. Halin rayuwa, wayyo halin rayuwa. Halin rayuwa, halin rayuwa, wayyo halin rayuwa. Sun so ku yi nasiri don ku gane nufin zance.